أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم يا جماعة المسلمين بان سلم منا مقبول يا زواج الله سبحانه وتعالى مي قوة مي قومي واندي قدر رأيوم تقاون اللوغج واندي سبحانه وتعالى ya mana muwafaqa da daidai dan uwa musulmi za mu tashi a inda muka kwana jiya wangi subhanahu wa ta'ala ya mana agajin shi da taimakon shi wajen karantawa daidai wa man nasiya ruku'a wa tadhakkarahu fi sujudi raja'a qa'ima wa yastahabbu lahu an yu'ida sha'an min al-qira'ati thumma raka'a wa sajada ba'da salami bala yace wa man nasiya ruku'a wanda ya mance ruku'i bai yi ba a cikin sallar shi misali mutum ne ya zo sallah ya tsaya yayin karatu saura yayin ruku'i kawai sai ya mance sai ya kai goshin shi kasa ba tare da ya kama gwiwa ba wa tadhakkarahu sai ya tuna shi ya tuna wannan kama gwiwa din bai yi ba sai sujudi shi kuma a lokacin na har ya kai goshin shi kasa ya dumbura goshin shi da kasa karo na daya ko karo na biyu to saboda haka nan raja'a qa'iman sai ya komo yayi tsaye ya bar wannan sujudi ya koma yayi tsaye idan ya koma yayi tsaye wa yustahabbu lahu an so a gare shi an yi da shay'an min al-qira'ati ya sake wani abu na karatu ma'ana musta'abi ne ba dole bane ba tilas bane inda ya ga dama kawai da ya tsaye ya sake koma ya kama gwiwa ya tafi ya ci gaba da sallar shi ta yi amma an so ya sake karatu ma'ana ya karanta koda wato fatiha ne summa raka'a sannan sai ya yi ruku'in idan ya yi ruku'in sai ya tafi ya je ya yi sujada ka gani idan ya je sujada ya kare sallar shi ma'ana to wata jara ba'da salami yan sai sujada bayan sallama shine sai yayi ba'di idan ya kare sallar shi saboda dan kari ne amma a nan gurin ba magana gefa raka'a bai kai wajen da zai gefa raka'a ya tuna daga inda yake da damar yayi tadaruki wannan shi yake kira tadaruki ka koma baya ka riskar da abin da bai tsere ba daga lokacin da kana cikin sujudodi ka tuna cewa baka yi ruku'i ba to ka koma kai tsaye ka koma kai tsaye sannan sai kai ruku'i idan kai ruku'i ka ce sami Allahu liman hamidahu kamiki Allahumma rabbana wa lakal hamdu sannan kuma sai ka tafi zuwa ga sujuda din kai sujudodi wannan raka'a babu abin da zai ne karatun ka wancan wanda kai na babu zai ne maka ba saboda haka nan zaka dasa wannan raka'a kuma ta dasa to saboda haka a nan gurin babu magana mutum ya gefe wannan raka'a sannan sai kuma malam yake wa man nasiya sajadatan wahidata wa tadhakkara ba'da qiyamihi raja'a jalisan wa sajadaha illa an yakuna qad jalasa qabla qiyami fala yajidu julusa alam yace wa man nasiya sajadata wanda ya mance sujada ɗaya tak bai yi ba lokacin da ya kai goshin shi kawai sujada ɗaya da ya kai goshin shi sau ɗaya kawai sai ya miƙe yana tsaye yana karatu kawai wata zakara a sai ya tuna ta ya tuna cewa bai yi ba wannan sujada guda ɗaya ba da kiyami ba har ya tsaye yana karatu a raja'a jalisan ya komo ya zamna ma'ana idan ya komo ba da ya komo zai fado yana mai sujada ba a'a ya komo ya zamna idan ya komo ya zamna sannan kuma sai ya yi sujada to wannan zaman da zai ya zama zama ne na maimakon tsakanin sujada da sujada wanda idan mutum ya yi sujada zai dago ya zamna
sannan ya sake komawa Kano na biyu to shi kila kaga da yayin sujada daya bai koma ya zamna ba kawai milkewa yayi to saboda haka nan kaga a nan gurin akwai wani zama na tsakanin sujada da sujada bai yi ba to saboda haka in ya komo yana mai sujada kaga yayin sote ya sote wannan zama na tsakanin sujada da sujada amma in ya komo ya zamna sannan kuma ya kai goshin shi sannan kuma sai ya meke ya koma ya sake dauko sabon karatu kenan ya dauko wata raka'a sabuwa wacce kuma ya riga ya riskar da sujadar guda da man ci ya riskar da kayan shi ya maida ta ya sanya ta gurin ta to saboda haka shi ma da raka'a ka gaba ta batuwa ya koma da su kayan shi idan ka ga ya koma yayi wannan zaman ba to shi ne ce illa an yakuna qadjarata qabla al-qiyam sai dai in ya kasance ya gamna kafin ya tsaya misali lokacin da yake sujuda guda sai shakku ya same shi sai da ya zamna yana so ya koma ya tafi sai ki ganin kaman ya riga ya tafi yanzu in ya koma ta uku ce zai kara sujuda sai ya ne kuma sai da ya meke sai ya samu hakikanin fa kawai sujuda ɗaya ce to saboda haka tunda ya zamna din nan yayin zaman tsakanin sujuda da sujuda to yanzu da ya komo kawai sai ya yi ya tsayyana mai sujuda ba sai yayi wannan zaman ba tunda dama can ya riga ya zamna ko fa a raka'a ta biyu ne yin sujuda daya ya zauna yayi tahiyya sai da ya kare ya meke yana karatu sai ya tuna inda ya zauna yayi tahiyya din nan fa wannan raka'a sujuda ɗaya bai daya ba saboda haka wannan zama da yayi tahiyya bare ana mishi koma ya dawo wannan sujuda tashi ba sai ya komo to kaga a nan ma tunda ya riga ya zauna ba sai ya sake zama ba kawai yana zuwa sai ya kai goshin shi idan ya kai goshin shi yayi sujuda yin tasbihi ya dago sai ya zamna ya sake tahiyya sannan sai ya meke tsaye ya ciko abin da ya mishi saura sannan idan ya kare sallar shi shi ma abin da ke kanshi ba addini sannan sai malam yake kuma wa man nasiya sajadataini harwa sajidan wa lam yajid wa yasjud li jami'i zalika ba hadal salati sai ce wanda ya mance sujudoji har guda biyu mutum ne yana tsaye karatu shi komi kawai ya rukuki ya tafi zuwa ga sujudoji guda biyu amma bai yi ko daya ba kuma sai ya sake megewa to shine wannan wanda ya tuna sujudoji guda biyu to saboda haka nan kawai karra sajida ya fado yana mai sujudoji din ma'ana da ya fado ba maganar zama shine yace wadan ya ji mutum zai zauna ba wani sujudoji jami'i zalika shi jami'i zalika cikin dukkan waɗannan daga wa man nasiya ruku'a wa man nasiya sajadatan wahidatan wa man nasiya sajadataini duk dai ga sanar da aka gano yace to kowanne kana yin sujada ba addini a cikin waɗannan abubuwa duka da aka wace idan wannan abin ya kasance kamar yadda aka kawo misalin yadda suke to ba addini za ka yi dama da aka nace yace wa in ka zakkara sujuda idan kuma ya tuna sujada fa ba'ada ar-rafa'i ar-ra'atihi min ar-raka'ati allati tamada tadiha tamada ala salatihi wa lam yarji'i wa ala raka'ati sahwi wa zada raka'ati fi mawdi'iha baliya wa tajara qabla salati in kanat min al-ulayni wa tadhakkara ba'da aqdi as-salisati wannan shine gaba yace wa in tazakkara sujuda idan mutum ya tuna sujuda ba'da rafi'i ra'atihi can an ce idan mutum ya tuna sujada yana tsaye yana karatu ya tuna da yin sujada ba raja'a jalisa ya koma ya zauna nan kuma sai aka ce wa in tazakkara sujuda in mutum ya tuna sujuda ba'da rafi'i ra'atihi min ar-raka'ati wato bayan dagowar shi kanshi daga ruku'i wannan ruku'in da allati tadiha raka'a da take biye ma wacce wanda aka mance sujuda a cikin ta to kaga ana haya kullu ruku'i ne sai ya tuna can kuma da aka yi magana bai kullu ruku'i bai tuna sai aka ce ya koma ya dafa nan kuma ya riga ya kullu ruku'i to ya wuce inda zai yi tadariki to anan ne ake samu wato gefe raka'a saboda haka sai aka ce tamada ya zarce da sallar tashi ma'anar ya zarce shine
yanzu idan ya kawo wannan raka'a kenan tamada din shi anan shine in can a raka'a ta biyu ne bai su huda guda ba kuma bai tana ba sai da ya meke dai raka'a ta uku ya kulla ruku'i a raka'a ta uku ya dago kan shi kawai sai ya tana a raka'a ta biyu bai yi sujada guda ba guda ne to saboda haka wannan tamada din ma'anarshi shine wannan raka'a ta uku ta koma ta biyu yanzu sai ya sake zama ya sake ta iya shine tamada ala salatihi sai zarja kansa da shi ma'ana ya ingije wannan raka'a ta biyu wanda ba ta da sujada guda to saboda haka a lokacin nan walam yarji kaga ba zai koma zai ce zai yi baya gyara ba gurin komawa wa alaga raka'ata sahwi sai ya kero wannan raka'a mai mantuwa wanda aka samu rishin sujada guda a cikin ta kaga yanzu ta biyu ta koma to ta uku ta koma ta biyu to tunda ta uku ta koma ta biyu wanda da raka'ata sai ya karo wata raka'a guda kaga yanzu idan ya tashi ya karo biyu kaga kenan ya kara raka'a guda yi mauridi ha a tambatin wannan wanda aka jefa mara sa sujada guda bariyan yana mai gini ma'anar gini shine ta biyu wato ta uku ta koma ta biyu ta uku ta hudu ta koma ta uku ta biyar ta koma ta hudu baniyan kenan yanzu saboda haka in ya jero ta haka to ya zama baniyan to saboda haka sai ce in yi irin haka wata dara qabla salami sai yi sujada qabli in kanat min al-ulaini in ta kasance abin farko ne in ta kasance abin farko ne kenan yanzu abin farko shine alƙawarin biyun farko ne kawai ka rasa sujada guda inda ka zauna kai daiya baka yi sujada guda kuma baka samu tunawa ba sai bayan ka gulla ruku'i na uku ka tsago kana tsaye kawai shikenan sai ka tuna to lokacin da ka zo ka kai wannan raka'a ta uku sai ta zama ta biyu kaga ita wannan raka'a ta uku sai ka dube ta bata da wato bata da sura alhamdu ce kai kadai a cikin ta to kuma wannan guda biyun da zaka karo babu wanda zaka ma sura a ciki shine ma'anar bayanin ta ba za ka musu sura ba saboda kaga dukkan su alhamdu ne saboda a kaida biyun baya ne to saboda haka nan wanda ta zama kuma biyu ta zama mai bakon biyu na farko to wannan ita kuma kaga baka mata sura ba to saboda haka sun zama rakawoyin ka guda uku duka ala amri ce kadai babu sura saboda mai sura ba ta da kyau rubabba ce ka hudda ta sannan kuma guda ɗaya ita kadai ce take da sura ita ce ta farko to saboda haka wannan rakawoyi na ka guda uku da aka samu nasar na bangaren karatun sura sun samu rage ka samu bangaren rage a cikin wannan sallah taka to inda ka samu bangaren ƙari kuma shine lokacin wannan rubabban raka'a da ka hujja to saboda haka nan ta zama tsari dan in ka hada da ita za a ga rakawoyin adadin su guda biyar ne to saboda haka wannan shine dalilin da aka samu wato rage da ƙari shi ko hukuncin rage da ƙari har kullum in ya hadu to bangaren rage shi yake daukar rinjaye a sama da bangaren ƙari saboda haka shi yasa sai yace yayi qabli in ya kasance abin farko ne watazakkara ba'ada adadin salisa ta kuma bai tuna ba abin farkon har sai da kulla rukun raka'a ta uku wa ba'da salami sannan kuma yana yin bade kaga matashiyar magana ce to wani lokaci inda wannan gurin yake takure ma mutum in yazo sai ya dauki wa ba'da salami ya hada da karatun ba sai abin ya tarwatse sai yanda zai iya gano karatun to idan ka zo daga gurin nan ne gaba sai ka ce wa ba'da salami sannan yana yin bade in lam takun min al-ulaini in bai kasance abin farko ba ne in bai kasance abin farko ba can an ce abin farko ne kenan qabli zai amma nan sai aka ce in ba abin farko ba ne ma'ana abin baya kenan to abin baya shine kamar ka zo raka'a ta uku sai kamar ce baka yi sujada guda ba sai da ka tashi a raka'a ta hudu ka kulla ruku'i ka daga kanka saura ka je ga sujudodi sai ka tuna cewa a raka'a ta uku ban yi sujada guda ba guda na yi to yanzu wannan raka'a ta hudu za ta zama me ita ce za ta zama mai bakon ta uku kuma sai ka tsaro wata ta biyar ita kuma ta zama mai bakon ta hudu to a nan gurin wanda ka ture din nan ta uku dama alhamdu ce kadai kuma wannan ta hudu
ce ita ma hannun tafiyar da kan ko mai da ta maimakon ta gudu ita ma al'amari ce saboda haka nan babu yake anan tsantsar ƙari ne tsantsar ƙarin ka na raka'a guda saboda haka nan wanda koyi tsantsar ƙari ba a dizai shine wa ba'ada salamin illam ta kullun al'udaye ne aw kanat minhuma ko fa ta kasance daga biyu marƙon ne minhuma wannan ya koma maganar wato asalin biyun marƙo ko kuma ta kasance daga biyun marƙon ne kana iya yin ba'adi wata zakara amma sharadi in ka tuna abla adin salati kafin ka kulla ruku'in raka'a ta uku sai ka tuna dan in ka tuna za ka yi za ka koma to idan ka koma ka daza to shikenan yanzu ba'adin za ka shine asalin karatun baya can yace da annal surata wal durusan lam yakuta domin sura da zama basu zirewa ma'anar sura da zama basu zire ba shine inda ka zauna kai tahiyya din nan ashe sujuda dai kai to wannan zaman da kai da karatun ka na sura a raka'a ta biyu duk suna nan yanzu wasu zire maka ba ka koma ka lafakar da su saboda me saboda lokacin da ka tana baka yi baka kulla ruku'in raka'a ta uku ba sai ka koma ka jono wannan sujudar guda to kaga wannan raka'a ta ga ta biyu tana da rai ka haka ta kuma ka tada ta dan ka je ka musu sujudar ta guda to karatun ka na sura na wancan raka'a ka ga yana da kuma wannan zama da kai na tahiyya bai sa ya tsere maka ba ma'ana ba za a ce mutum da kai zaman tahiyya ai wannan raka'a ta tsere ka wuce gurin tadariki ba a wuce gurin tadariki sai lokacin da aka yi rukuki to saboda haka wannan shine ma'anar da anna sura ta wani jurusa lam yahuta to wannan shine lam yahuta din da ke cikin al-arabi wuri ne wanda yake yana da wato sarkiya kadan sannan sai malam ya ce wa man sallama shakkan fi kamali salatihi badala salatu wanda ya sallama yana mai shakku a cikin sallah a cikin cika sallar shi to sallar shi ta bace kai ne ka zo kana tahiyya ta karshe sai ka rika tunanin anya farko yin nan na sun ci gaba tare ko yin nan na sun ci gaba kawai ku ce dai ni man ciya ce ne na zamna a gurin raka'a ta uku saboda haka nan kar ka yarda kai sallama kar ka yarda kai sallama yanzu abin da yake kanka shine ka tashi wannan raka'a dai da kake shakku ka tuko ta idan ka tuko ta idan kai tayya ka sallamce sai kai ba'adi amma kar ka yarda kana cikin shakku kai sallama duk wanda ya yarda yana cikin shakku bai tabbatar da hakikanin sallah ta kaza ba ce kuma ya sallama to shikenan wannan sallah ta ba su kawai ya tashi firfir sabuwa saboda haka nan duk mutumin da ya zo yana shakku to wajibin shi ne sai ya san yaya yayi amma ba a sallama ana cikin shakku domin aiki na ibada ba a yin shi da shakku kwata kwata ba a yin shi da shakku saboda haka yace wa man sallama shakkan fi kamali salatihi fadala salatu duk wanda ya sallama yana mai shakkun cikin sallar shi to ya ba ta sallar shi saboda haka idan ka zo kana tunanin uku ne a hudu ne kawai to saboda haka karo ta hudu karo ko da za su haura su kai biyar to dole sai ka karo tunda ba ka da tabbas saboda haka nan idan ka kare sai kai ba a dishi kenan yana in haurawa ne kai suka zama biyar wato suka zama raka'a biyar kai ba a dida ma sakamakon wanda ya kare irin su raka'a guda ka gaba a dida yanzu kai ba a dida idan kuma ma daidai ne ba shakku ne ya same ka to shikenan ma'ana dama lokacin da kake shakku ba ta cika ba to kila in har ka zauna ne ka rubuta wannan tunanin ka tashi ka ciko ka gani wannan zaman naka da kai ya zama kai dan ba gurin zama bane ka zauna ka ga har su ba ne a kan kuma kai ba ne idan ma baka zauna bane kake wasu wasu ka kai goshin ka kana tunanin wannan ka me yake ka karo ta hudu to ka ga yanzu wannan ba adin taka ta zai maka kore shakku wannan to saboda haka ne ko ta ina ka bullo ba adin zai maka maganin wannan shakku to saboda haka wannan shine sannan kuma duk mutumin da yake bin limami sallah sai ya zo kila masbuki ne shi an yi raka'a daya ko an yi biyu sai ya zo shi lokacin da aka yi tahiyya aka yi sallama a raka'a karshe shi kawai sai ya shiga tunanin to wai ni raka'a nawa na samu tare da liman da wai ni fa na mance raka'a ɗaya ne na samu tare da liman biyu ne na samu tare da liman
uku ce naman ce to saboda haka da yanzu din da wannan matsala ta samu yanzu sai ka gina akan kadan shine ka gina hukuncin ka akan kadan ka dauka dai ka samu kawai tunda dai ba ka tabbata sai ka ci kai kawai na hukunci ko da dai ban ka uku ba kawai na hukunci tunda ba ka tabbata gina ta akan daya ka dauka kawai daya ce yanzu ka samu tare da jima daya sallaman nan kana zuwa cikin kare da yanzu zaka yi to yanzu ka dauka dai ka samu da jima idan mai raka'a hudu ce yanzu idan ka karo raka'a dai ka zauna kai tahiyya ka tashi ka karo raka'a biyu sai ka zauna kai tahiyya ka sallar jinkai ba ni insha Allah sallar ka tahiyya abin da yasa shine yanzu din hikima da zaka yi ba zaka dinka ba misali a dauka ma raka'a uku ka samu tare da jima daya ce kawai zaka karo shikenan sai kai sallama kafa ka tashi sai ka karo uku yanzu kaga anan gurin mai kai kada raka a ji ci kawai kai na ramkanuwa to saboda haka ba da tana gyara ma tun da ba da gangan bane ka kai to wannan shine zaka duba kawai zaka yi gini ne akan kadan to saboda haka in kai gini akan kadan in Allah ya ce ka kawo da lahiya Allah ya sa mu gani sannan sai yace kuma wa sahawil salati da adaika sahawil salati da adai ramkanuwa a cikin sallar ramuwa ramkanuwa a cikin sallar ramuwa mutum ne yana ramu wata sallah kuma sai yayi ramkanuwa a cikin ta to kar ya ce a wani da ma ramuwa sai yake kawai shikin a'a kan sahawil salati da adai kamar ramkanuwa ne a cikin sallah mai lokaci ita ba dole a mata gyara yanda ake ba sallah wacce ba ta ramuwa ba gyara idan wato ta samu matsala wa sa'in nadilati ka sa'u min faridati sannan yace ramkanuwa a cikin sallar nahila idan ta samu kamar ramkanuwa ne a cikin sallah ta farilla idan ta samu yanda idan kana sallah ta farilla ka samu wani wato ramkanuwa za ka yi gyara haka a nahila ma idan ka samu ramkanuwa za ka yi gyara kamar yanda kake yi a farilla yace illa fi sitti masaila sai dai a cikin wasu matsaloli guda shida su ne suke shan bambam wajen gyaran su da wato tsakanin farilla da nafila tana yiwuwa su wasu gyaran a cikin farilla idan suka waru gyaran ya sha bambam da na nafila to waɗannan su ne kamar guda shida ga su nan bayan ya ce al-fatiha wa suratu wa sirri wa rajaha kaga guda hudu kenan fatiha sura sirri bayyanawa waɗannan guda hudu suna da gaske shida sai su kwalla bidin wa ziyadatir raka'ati da ƙara raka'a guda wa ziyadu ba'alil arkani in dana da wanke shashar rukunai idan abin ya tsawaita kamar ruku'i ko wato ko raka'a kamar ruku'i ko sujuda to saboda haka nan waɗannan guda shida sun sha bamban sai malam ya ɗauke su dalla dalla sai ya ce kamar nafiyar fatiha da duk wanda ya mance fatiha sun nahila ta cikin karatun na sallar nahila wa tadakkara sai ya tuna ba'adar ruku'i bayan ya yi ruku'i da ma da ya zarki wa tajara kaula salami sai ya yi kubdi to kaga wannan ya nuna fatiha din ba ta da ƙarfin yadda take da shi a cikin sallah ta farilla in a nafila ne domin a sallah ta farilla ba yanda za a yi kamar ce fatiha su gudun dan kayi ruku'i a cikin kazar ce da sallar ka sai ka kare kai kabli duk da ma cewa akwai wasu maganganu waɗanda suke komai sa da ka wasu amma dai magana ce marasa ƙarfi saboda haka nan duk mutumin da ya bar alhamdu sai da ya yi ruku'i ya tuna to wannan kaga a sallar nafila ne to saboda haka ya ci gaba idan ya kare kawai kabli zai yi ka gani ashe ana yin kabli a cikin sallar nafila sai dai ta sha bamban ta wani bangaren da yadda ake yin ta a cikin farilla shi ya sa ma da yake miki na mai bari da ta bana farilla ya ce fa inda hu yulki tilkar rak'ata kaga inda farilla ne mutum ya mance alhamdu bai yi ba to zai ke wa wannan rak'an ne ma'ana ba ta cikin lillahi kamar yanda ba a samu sujada ba aka gefa wa yazidu ukhra sai ya tsaro wata rak'a daban ta gambacin ta wa ya tamada sai ya zarci inda a ce wato a farilla ne kenan duk raka da wata samu alhamdu ba wata cikin lissahi saboda haka sai ya ce wa yaqulu sujudu kuma shi ne irin wannan sallah wanda ya rasa alhamdu a cikin a farilla ce
kaga sujudar shi in yazo za ta kasance kamar zakarna kamar yanda muka ambata yi tarikin sujudi gurin wanda ya bar sujuda mana wanda ya bar sujuda sannan guda sai ya gefa raka din kenan abin shi zai kasance irin wannan ne to sannan mana gyaran shi wa man nasiya surata aw al-jahra aw al-sirra mana sai ya hada guda uku saboda anan duk hukuncin su guda ne a cikin sallar nafila sai su wanda ya mance karatun sura ko ya mance gurin bayyana kaga ko ya mance gurin sirrance amma a sallar nafila kaga yanzu a sallar nafila tara da ana bayyana karatu ne abinda aka fi so kenan a bisa sunna idan kuma da daddare ne wato sallar rana ta nafila ana so a sirrance sallah kuma ta dare ta nafila ana so a riƙa bayyana karatun to shi kenan yan sai aka zo a cikin nafila ta dare sai aka sirrace ko a cikin nafila ta rana sai aka bayyana to kaga inda sallah za a ce aka bayyana akwai gyara inda sallah la'akar ce aka bayyana akwai gyara to amma a nafila babu gyara wata zakara ba da ruku'i ta ma da wala sujudu alaihi sai mutum ya tuna bayan har ya yi ruku'i ta ma da ya zarce wala sujudu alaihi babu sujudu a kan shi amma da kafin ya yi ruku'i ya tuna yana iya komawa ya yi asirrance kuma shi ma babu sujuda a kai shi kilabul faridatu zabanu farilla to kaga wannan shi ne shi ma ya dunkule a kuku ya ba su hukunci guda saboda haka a cikin abu shida din nan yanzu an dauki wato asalin guda hudu sannan kuma akwai wasu magana guda kamar akwai idan an ce dare daga inda rana ta hada kaga dare yayi to dai ranar da ka tambayi ya ce maka to wai akwai wasu salloli da ake yi na nafila da daddare ne amma ba a bayyana karatunsu kamar misali ba sallar magariba akwai nafilu da ake ba a bayyana karatunsu to me yasa ko ya ce maka kafin sallar isha'i akwai wato wasu nafilu da ake ba a bayyana kuma an ce duk nafila sallar dare a bayyana ta to a lokacin ya za ka ce mishi to abin da za ka ce mishi sai ka ce mishi su waɗannan suna daga cikin wasu raka'o'i wanda suke wato akan jero su a wuni su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk wanda yayi a wuni yayi raka'a goma ko sha biyu ne to saboda haka nan wannan nafilu gabaki ɗaya idan mutum ya za a gina musu gida a cikin gidan aljanna misali sallar azhar da yazo kafin azhar yayi biyu bayan azhar yayi biyu kafin la'asar yayi biyu bayan magariba yayi biyu bayan kafin isha'i yayi biyu bayan isha yayi biyu idan ka hada wannan rakawoyi to duka tabiyar su guda ne to saboda haka su waɗannan ba a bayyana karatun su ko da na daren ne a sirrance za a yi su wannan shi ne wato amsar da za ka ba matambayi idan ya tambaye ka amma idan ba haka ba wani zai ce maka to yaya ake yi ba magariba muna yin nafila ba ma bayyana kuma an ce duk da dare bayyanawa ake to kaga zai kai shiru ga abin da za ka gaya mai to waɗannan su ne kuma waɗannan su ne haka suke a jeran su wani guri kuma a wata ruwaya aka ce kafin azhar ya yi hudu bayan azhar ya yi hudu ko ya yi biyu bayan kafin la'asar ya yi biyu bayan magariba ya yi biyu kafin isha ya yi hudu duk da in ka duba su za a gani wani lokaci in aka girka su zama sha biyu wani lokaci su zama goma ko wani ya zo ruwaya ta zuwa kan shi to ta wata haka waɗannan sunnoni a jere suke wato waɗannan nafilu wa man qama ila salisatin wanda ya tsaya zuwa raka'a ta uku tun nani da ta cikin nafila wanda nafila an sani masna masna raka'a biyu a zauna a yi tsayya a sallami a tsaki tashi raka'a biyu a zauna a yi tsayya a sallami shi da ya raka'a biyu bai zauna ba kawai sai ya meke zuwa raka'a ta uku ka gani fa in ta zakara in ya tuna qabla aqdir ruku'i kafin ya kulla ruku'i raja'a ya koma ma'ana ya tsaya yana karatu bai yi ruku'i ba sai ya tuna cewa ai ni wannan zahir filu ne nake kuma na yi raka'a biyu da ya kamata a ce na zauna na yi tsayya na sallace amma ban zauna na yi tsayya na sallace ba gani ina fama in kai raka'a ta uku tun da bai kai ta ba a raja'a ya koma ya zauna ya yi tsayyar sai ya sallama wa tajara ba'da salamu sai ya yi bani
وإذا قدر ثالثة إذن فحيا أولى ركوع الركعة تأف سيدنا سيوى سلم نازلة بالركعة أدمنا أيديا أسلمي نينا يدك أدي بردنا نيديا نسلمي با حلا ذات باشنا كاو تأفنا كل ركوع يرضي يا دني تمادا يزرش وزاد الرادعة يقارو إذن تكت أف ما كان يزمنا يليك يقارو تقولو إذن تكت أف sai ya zauna yayi tahiyya idan yayi tahiyya ba zai yi sallama ba wa sajada qabla salam sai yayi qabli wannan haka zai yi to amma wannan sharadi shine a cikin nafilin da ba su da adadi idan haka ta nafilin da ba su da adadi wanda zaka yi tahiyya kawai amma wanda shari'a ta musu adadi kamar ka azurfajar ka gani nafila ce amma tana da adadin tsaka amini yake da kalo sai raka da wajen raka'a biyu ka neke raka'a ta uku ka yi rukudi ka neke sai ka tuna to ka hauce ka'idar ta ba za a ce maka karo wannan ka kara karawa su zama wudu su suka zama wudu yanzu ka sa ba ma sunna annabi alaihi salatu wassalam saboda haka daga inda ka tuna kawai daga nan za ka warware ta haka kuma ka gani idan shafai da wuturi kake ka zo a wuturi sai ka zarce kai na biyu raka'a ta biyu sai ka gane to shi ma ba za ka ce wani a'a shi ma ka'idar shi yadda ake yin shi nan haka za ka yi shi duk da inda ka tada kawai baya za ka yi ka fasa yin gaba din wannan a masu ka'ida kenan amma na yi da ne kawai kake yi kila kana so kai raka'a goma kila takwas kila shidda to sai ka yi irin wannan saboda haka wannan shi ne amma in suna da ka'ida to ba za ka haura ba sai dai ka daidaita ka gyara wata jira tsallan salami mai irin wannan a cikin lafilar da ba ta da ka'ida to shi in ya samu haka ya zarce ya kawo ya kara suka zama hudu ya zauna ya yi tayya kafin ya yi sallama sai ya yi kauye ya kira da wani ta tsaya faro farilla fa inna hu yarjiu mata ma zaka kaga inna farilla sai yana koma duk lokacin da yana ma'ana a farilla in ta tsika me raka hudu ce ka zo ka ta tsika kuma ka karo ta biyar to kaga daga duk inda ka tuna kawai ba za ka shi da fa inna hu yarjiu mata ma zaka ma'ana inda a ce a farilla ce ko daga ina ka tuna to za ka koma baya ba za ka ci mai wani in karo su zama shidda ko kuma in kai ta jirgin sun da daga har za ka rubuci kawai bari in kai ta daga nan in kai gaba ka ɓata sallar ya zama kamar wanda yake kari da gangan wannan shi ne sannan sai ya ce kuma waya su tudu ba da salani yana yin sujada bayan sallama ka gani kenan da ya ce maka inda ke bayan farida ta safa na farilla inda farilla ce fa inna hu yarji'u mata ma zakara wa yasjudu ba'da salati kenan inda farilla ce yana komawa ko ya shi tuna kuma sai yayi ba'dan yayi kai shikenan sai ce wa man nabi rukunan min al-nafilati wanda ya mance wani rukuni daga nafila ma'ana a cikin nafila sai ya mance wani rukuni to shi kenan kar ruku'i awul sujudi kamar ruku'i ko sujada ya mance bai yi ba shi ne rukuni a cikin sallah a shi ne rukunin din wato ruku'i tsagowa daga ruku'i sujuda tsagowa daga sujada fatiha to wannan duk rukuni ne a cikin sallah saboda haka sai ya mance ɗaya daga cikin waɗannan wannan ya tazakkar kuma bai tuna ba hatta sallama har sai da ya sallama in daga sallama shi ya tuna kaga akwai gyara a kai shi in daga sallama shi ya tuna cewa bai yi rukuci ba sai ya tashi kawo ta ka a mai rukuci ya wai da ita mai bakon wannan din a sallar nafila amma wa in zala in ya tsawai ta fala ya hadata alaihi babu sake wannan sallah kawai shi ke nan bi kilal walida ta zabani farilla kaga in da farilla ce fa inna hu yidu ha abada to shi sai ya sake wannan wato sallah ta shi har abada yanzu inda ake nafila ce wato farilla ce kai ya mance rukuki bai yi ba yanzu ko a shekara nawa ya tuna na taɓa yin wata sarda a cikin raka'a ta uku ko a ta uku na mance rukuki bai yi ba kuma ban gyara ta ba saboda haka yanzu ta ɓaci sai ya sake wata amma yan nafila ce ba kawai yanzu tun da adabin shi ke nan to ka ga wannan shi ne ma'ana ka ga yanzu malam gaba ɗaya a nan gurin ya kawo magana akan abubuwa guda shidda kila wani ya kasa gane gurin na biyar ɗin dan na shi daga shi ne ya ce rukunan min al-nafilati to inda yake duk mutumin da ya tashi
ma'ana zai yi ƙari ma'ana mutumin da yayin ƙari da yace gurin inda yace wato bikilahi maridatu wanda tashi zai ƙaru na ka'ata uku din nan to anan ne yayin magana ƙarin wato can yayin magana akan aibin mutum yayin ƙarin raka'a wa ziyadati raka'ati da ƙarin raka'a guda din to shine shi ma ta babban kaga gyara shi da na barin la shine na biyar anan tsarin da sabo kila idan mutum bai gane ba sai cikina wajen nan biyar nan ne wajen nan biyar nan inda yace wa man qama kila sada sadaqan nan ne magana akan nan biyar to wannan kuma rukunin bidan na ilahi shine tuban na shidda can kuma akwai inda ya gama sura da jahar da sirr wadannan guda uku din ya ba su hukunci saboda hukuncin sa ɗaya ne a cikin sallar nafila karatun sura bayyanawa sirran cewa dukkan su ba su kai sunna mu wanka da ba a cikin karatu wato sallar nafila saboda haka ya tattara sai ba su hukunci guda to wannan shi ne abin da ba zan ke ne sannan sai ya ce wa man qada an-na'ila da amila wanda ya yanke sallar nafila da gangan ya fara ta kila ya raka guda sai ya bari au ya raka min haraka ala ko ya bar ruku'i a cikin awaya ko ya bar sujjada raka guda din au ta da dan ko ya bar sujjada guda amilan da gangan to a hada har abada ana bin shi wannan kenan ka bude hoton kurciya duk sallolin da yake na hoton kurciya na nafila ka san wani ji a zo a yi sallar farz da shi ko da shi kadai ne zai sallar farz zai yi ta zai hoton kurciya ba amma idan yin nafila zai yi hoton kurciya to wannan sallolin ana kun ka ba shi tamkar ba kai sallar ta farz ba saboda da da in ka san ba za ka yi wani kafara wa yake kafara in ka san ba za ka yi ba wai shi tun da nafila ne to Allah da ake yin farilla ya bada lada shine in an yi nafila yake bada lada saboda haka nan ka sai kai mai kyau sai ya bada lada amma in ka sake kai coki a sallar nafila ana bin ka wannan sallar tunda ba ta yi ba to ana bin ka dawa yake ka kirkire ta yanzu lokacin da baka fara ba dole bane a kanka amma tun da ka fara ta zai maka tilas dole wajibi ka tsaya kai ta mai kyau in kai ko dan kurciya baka yi sujuda ba ma'ana baka yi wani rukuni da baka yi zama na tsakanin sujuda da sujuda baka dago ba saboda haka ka bar wani rukuni to ana bin ka wannan sallah ta nafila saboda haka nan har abada sai ka rama ta a nan za mu dakata abinda muka wajiya zama daidai ubangiji ka ba mu ladan shi wanda muka kuskure saboda karancin ilimin mu ubangiji kai mana gafara Allah ka tsawo ka ji kan mahaifan mu Allah ka tsawo ga malamin mu Allah ka kyauta da karshen mu Allah ka sa mu gama da duniya lafiya Allah ka ji ganyen kuma mu da biyo da suka za mu gidan gaskiya maza ko mata Allah ka ji kansu da gafara Allah ka haskaka musu kawarwarin su wanda ke cikin bala'i duhu na kabari ubangiji ka yaye mishi ya ubangiji ka shirya da mu ka gane da mu gaskiya ka dora mu akan gaskiya ya ubangiji ka kare mu daga hasada da bakin ciki ya ubangiji ka kare mu daga dukkan duhurai ya ubangiji ka shirya da mu ya Allah ka gane da mu gaskiya ya Allah ka ba mu ikon bin gaskiya ya Allah ka gane da mu gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya Allah ka bayyana da mu addinin musulunci Allah ka dora mu akan turba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya Allah ka gane da mu gaskiya ya Allah ka gane da mu gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya ya Allah ubangiji idan ka gane da mu gaskiya ka ba mu ikon bin ta masu tsangwama ya Allah ubangiji kar su kauda shaytanu na mutane ya Allah ubangiji ka shiga tsakanin mu da su shaytanu na aljanu ya Allah ubangiji ka shiga tsakanin mu da su duk wani shaytani ya Allah ubangiji ka shiga tsakanin mu da shi duk wani mai kin gaskiya ya Allah ubangiji ka shiga tsakanin mu da shi ya Allah ya Allah duk wani mai kin gaskiya duk wani alzalimi ya Allah ubangiji kai ka san yadda za ka yi da shi ya Allah kai mishi yadda ya dace da shi ya Allah ubangiji ka amsa mana ya Allah ka karba wa